Shugaban hukumar gudanarwar lafiya matakin farko ta jihar Gombe Dr. Yau Kashire ya sake jaddada aniyar gwamnatin jihar na karfafa ayyukan kiwon lafiya da kuma tabbatar da dorewar cibiyoyin lafiya a sassan jihar. Da yake jawabi yayin wata ziyarar wayar da kai da ya kai fadar Maitula, Dr. Kashire ya bayyana cewa manufar ziyarar ita ce tantance tasirin jarin da gwamnati ta zuba a fannin kiwon lafiya tare da lalubo hanyoyin da za su tabbatar da dorewar nasarorin da aka samu a fannin. Gwamna ya gani haka primary health care yake a Gombe. Aka ce masa haka ne bai ci da zama ba. Farko me ya kamata a yaka to yanzu kowanne tunda muna da ward 114 a Gombe State. Farko bari a bada attention a kowane ward a inganta primary health care guda ɗaya ya zama kamar santa. Dole sai mun je mun zaga mu ga asibitoci na yasu. Ya kuma bayyana cewa kirkiro hukumomin raya kananan hukumomi wata dabara ce ta kusantar da shugabanci da ayyukan ci gaba ga al'umma a matakin farko. Da yake mayar da martani Maitula, Dr. Abubakar Atare Buba ya yaba wa gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya bisa aiwatar da ayyukan raya kasa da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Sami labari za a yi upgrading primary health center na Damwange, za a yi na Baule gari, za a yi na Kaltin, kuma duka za a gina staff quarters, za a yi bohol na ruwa. Na ce to wayannan din fa ba su tsufa ba, aikin fari gashi kuma an sami gyara. To gaskiya al'umman Tula, yadda yanzu duk abin da zan faɗa, duk godiya da zan yi wa mai girma gwamna na yi ne a madadin al'umman Tula baki daya. Sarkin ya bayyana fatan cewa hukumar raya karamar hukuma ta LCDA a yankin zai ƙara jawo ayyukan ci gaba da bunƙasa rayuwar al'umma. Tawagar ta kuma kai ziyarar cibiyoyin lafiya matakin farko da ke Wange, inda Dr. Kashir ya yaba wa ma'aikatan lafiya bisa jajircewarsu wurin gudanar da aiki duk da kalubale da suke fuskanta. Ya tabbatar musu da cewa gwamnati na nazarin yiwuwar ɗaukar ƙarin ma'aikatan lafiya domin magance matsalar ƙarancin ma'aikata a cibiyoyin lafiyar. Me yasa ya duba a root din lakar gaman uku ne, ita duku kuma lakar gaman guda ɗaya ne. In ga kai ta duku ka sa ta kamar ta yi gefe, to sai aka sa a bajuk ya zama ita wajen da an gyara ta. To kaga mai girma gwamna ya yi tunani, ya gyara primary health care, in ya gagara je wannan kafin ma ce za a je Gombe. Ziyarar wayar da kan na daga cikin ci gaba da kokarin da hukumar bunƙasa lafiya matakin farko a jihar Gombe ke yi domin ƙarfafa mallakar cibiyoyin lafiya da al'umma ke yi tare da inganta ayyukan kiwon lafiya a faɗin jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakan Damiya TV a Gombe, Najeriya.